yace manzon Allah ka koya min wani abu da in na rike insha Allah zan tsira koda na kasa a wani wuri. Sai ya ce ka tabbatar da cewa harshenka ba zai bushe ba daga ambaton Allah. Bi ma'ana kada ka kuskura harshenka ya bushe daga zikiri daga ambaton Allah, shine la yazalu lisanuka ratban bi zikrillah. Kada harshenka ya gushe, kada harshenka ya bushe daga ambaton Allah. Wani yanzu haka yafi awa biyu bai ambaci Allah ba. So abinda ake son mu da shi shine duk inda ka samu chance, duk kankantansa, da kai zaman banza bakin kai saba da subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim, la hawla wala quwwata illa billah, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah la ilaha illallah. Waɗannan ambaton Allah suna da muhimmanci. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi daga baya Sheikh bin Bas rahmatullahi alai, idan kana jin darussansa duk da ya rasu shekara kusan 25 da suka wuce ko gaba da haka, idan ya zauna yana darasi ko tambaya ake karanta masa a microphone kana jin yana astaghfirullah astaghfirullah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar,